ku yi haƙuri akan mu zan yi magana ga baki ɗaya, ku yi haƙuri, aiki ya biyo ta kanku saboda abu ne wanda yake cimin tuwo a ƙwarya, nake sa in ba mu shawara akai. Da fatan dai ranku ba zai ɓaci ba, dan Allah dan Annabi ku yi haƙuri, duk wanda wannan maganan zai ɓata rai ta yi haƙuri ta yafe min. Sannan kuma ina son masu yi su sani, waɗanda suka san na san su kenan a zahiri, wallahi kar kowa ta tsargu ba da ita nake ba, saboda duk wacce zan yi da ita ta san cewar ɗabi'a ta ce ko in tsokane ta da abin da take yi na ciko, ko kuma in faɗa mata da gaske idan wacce zan iya faɗa da gaske ne. In wacce zan iya bata shawaran ta daina nema, ina bata shawaran ta ki daina wahalar da kanki. Zan yi magana ne akan ciko da mata suke a jikinsu. Kaso 90 ko sama da haka da za ku kalli mace tana da diri, ku ganta da hips, ku ganta cikin ta flat, ku ganta kirjinta a cike, ku ga bayanta ya yi tudu, wallahi ciko ne. Kaso 90 ko sama da 90 a cikin 100 wallahi ciko ake. Akwai wanda Allah ya ba su natural suna da shi, akwai kuma waɗanda Allah bai baiwa ba, waɗanda Allah bai baiwa ba sun fi rigima ma sai sun fito da shi sun nuna duniya cewa suna da shi. Za ku ga mace ta ci kwalliya, cikin ta flat, ta yi kyau, ta tsuke, ta saka fitted gown ko ta saka riga da siket, ta fito dirinta tsaf, wallahi kar ku yarda da shi 100% ciko ne. Ko da ka ga mace a wannan yanayin ka aure ta, saboda ya halatta ka aure mace dan dirinta. So idan ka aure mace ka ganta da wannan irin dirin, kila shi ka kalla ka yaba ka aure ta da shi, ka saka ma ranka cewar zaka iya, idan ka aure ta, idan ka zo ka kalli